Budewar haka da fatan muna lafiya da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna gentleman update. A wannan rana ne dai shugaba Muhammadu Buhari ya gabatar da wani ƙuduri nashi na ciwo bashi. Idan da za mu iya tunawa dai wannan gwamnati ta yi ƙaurin suna wajen cin bashi, a inda bashin da ake bin Najeriya ya tafi hanyar tiriliyan 40. Mutane suna kokawa akan yadda wannan al'amura suke kasancewa. To a wannan rana ne kuma Majalisar Dattawan Najeriya ta amince wa shugaba Muhammadu Buhari ya ciyo bashin dala biliyan 16.2. Majalisar ta amince da buƙatar ciyo bashin ne da shugaba Buhari ya gabatar mata a watan Mayu da ya gabata. Kuma yana cikin tsarin ciyo bashi na 2018 zuwa 2020 a gwamnatin tarayya. Majalisar ta amince da buƙatar ne a zamanta da ya gabata. Amincewar ta biyo bayan la'akarin da majalisar ta yi ne da rahoton kwamitinta a kan basussuka na cikin gida da na waje. Mai sauraro, ya kake ganin wannan al'amari ko kuma yake ganin wannan al'amari? Shin ya dace a ci gaba da ciwo wannan bashi duba da yadda tattalin arzikin Najeriya yake? Mutane suna kokawa akan cewar ko da an ciwo wannan bashi, magana ta gaskiya ba za a yi abin da ya dace da shi ba. Sai dai a kashe shi abin da bature yake cewa recurrent expenditure, ma'ana al'amuran yau da gobe, ba kuma capital expenditure ba, manya-manyan ayyuka na gwamnatin tarayya. To ku bayyana mana ra'ayinku akan wannan channel ɗin tamu mai albarka, kuma danna mana subscribe daga ƙarshe, domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwa tura muku bidiyo su suka danganci al'amura na kuɗaɗe da banki. Mun gode.